social media. Kai, media ya tara abubuwa daban-daban, waƙoƙi, fina-finai, wa'azuzzuka, karatuttuka, comedies. Social media, ya Allah ka sa muke aikata alkhairi a kansa. Allah ka sa muke yada abin da zai amfane mu a duniya da lahira baki ɗaya. Ya ɗan uwana mai yin WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, TikTok da dukkan wasu kafofi na social media. Ɗan uwa, wai me kake yadawa ne a social media? Anya kuwa kana yada abin da zai amfane ka a nan duniyar naka har zuwa lahirarka? Anya kuwa kana yada abin da koda babu kai zai alfahari da kai? Ko kuma a'a kana yada abubuwan da koda baka nan zai tattir da abin da kake yadawa, sannan kuma ka samu matsala da wannan abin a lahira? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da yatsa dukkan abin da zai cutar da mu a nan duniyar tamu da kuma lahirar mu. Ana yin bidiyoyi daban-daban. Wasu ma idan suna yin bidiyo wallahi sai ka ce ba su da iyaye a duniya. Ko kaɗan ba sa tsoron wani ma ya ci karo da su akan hanya ya san cewa su suka yaɗa wannan bidiyo. Kai, mu dinga da yaɗa alheri yan uwa. Mu dinga yaɗa alheri a cikin social media. Domin za mu iya mutuwa mu bar wannan abin da muka yaɗa akan wannan midiyan. Ba ma gani ne? Malamai nawa suka koma ga Allah kuma har yau ga bidiyoyinsu na wa'azuzzuka, na karatuttuka da faɗakarwa suna nan suna yawo a social media. Kai da baka isa ga wannan bidiyon ka ce turba saboda suna karantar da abin da Allah ya aiko annabi da shi. To yau nawa ne suka mutu suka bar bidiyoyin batsa, bidiyoyin zagi, bidiyoyin da babu kyan gani akan media. Kai kanka in kaga wannan bidiyon wallahi sai ka tir. Kai, subhanallah. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu da yaɗa barna, da yaɗa abin da zai cutar da wasu a duniya har kuma da lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. Social media. Kai, media ya tara abubuwa daban-daban, waƙoƙi, fina-finai, wa'azuzzuka, karatuttuka, comedies. Kamar ma yanda kowa yanzu ya tashi comedy. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka tsare mu. Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu ikon yin faɗakarwa da kuma yaɗa abubuwan alheri akan media. Abin da wasu suke yaɗawa ne akan median ya ƙazanta. Wallahi da za a tsaftace abubuwan ma a dinga yaɗawa to da sauƙi, amma abubuwan kai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mu masu laifi ne a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon tuba kafin mu koma gare ka. Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin mu koma gare ka. Allah ka sa mu dace. Allah mun gode ma, alhamdulillah.